الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da kuma ƙara kaddara sado mu cikin wannan yammaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa ya karbi kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu, ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Yan uwa masu albarka, a gurguje zan dan sa bayanin Prof Isa Mansur Isa Yalwa. Allah ya saka masa da alkhairi, su ma kuma malaman mu da suka ja hankalinsa suka yi masa nasiha da shugabanni. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa hakan ya zamanto shine alkhairi. Kuma ayi haƙuri, kuma amfanin karatu kenan aiki da shi. Amfanin karatu shine aiki da shi. Sai na tuno da sulhun da aka yi na Hudaybiyya. Wa'ansu daga cikin sahabbai suna kada a yadda da kaskanci, suna ganin ya za a ce haka. Amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi wannan a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na shugaba, ya yadda da wannan kuma ya haƙurƙurtar da sahabbansa. To shi ma kaga Profeso Mansur Isa Yalwa na gaba gare shi, magada annabawa, malama kenan, sun haƙurƙurtar da shi, sun nuna masa ya yadda da wannan abu, ya haƙuri, kuma insha Allah zai zamanto alkhairi bi iznillahi ta'ala. Kada ka biye wa wawaye. Akwai wawaye masu zage-zage, 'yan tasha wanda da su ba addinin Allah ne a gaban su ba. Kuma aikin da kai tsawon shekaru guda 17, sai wani wawa, wani jahili, wani dan bid'a ya je ya rusa ma, in ka matsa ka bar wannan wajen. Ina ganin abin da malaman mu suka hango kenan. Kuma koda sun yi masallacin, wallahi babu inda za su. Wallahi ai duk abin da ba a yi shi dan Allah ba, to wallahi karshen sa babu ci gaba. Kullu amrin la lillahi fa akhiruhu inna lillahi. Duk wani al'amari wanda ba na Allah bane, ba dan Allah akai ba, to wallahi karshen sa inna lillahi. Kuma musamman jami'a gida ne na karatu, haka kuma gurin karatu babu ci baya irin dan ɗarika. Kawai tarbiyyar kiɗe-kiɗe da yawon maulidi da mata da maza a cakuɗa a iskanci, kawai nan yafi ƙwarewa. Amma idan ana batun ilimi, ahlus sunna kenan. Wannan yasa kuma hatta in aka ce ɓangaren addini a jami'o'in masu ƙoƙari, tunda nan ne ilimi ke bada abu ba jahilci ba. Su kuma jahilai ne suke zuwa su yi karatu da guba ta ɗariƙa. To koda a ce akwai su, sai kaga 'yan kaɗan ne, saboda ahli sunna ne suke cike wannan gurbi na addini. In ma akwai 'yan ɗariƙu, zaka gani yare suke zuwa su karanta, ba su da alaƙa da addini. To kaga yaya kai da ka tafi karantar yare kuma za a baka jagorancin addini? Wannan yana daga cikin illar da muka yi muku. Amma saboda ƙin Allah da juya al'amura, kuke faɗin wa'ansu abubuwa daban saɓanin abin da yake a zahiri a aikace. Ɓangaren addini ahli sunna suka mamaye, ko kuma kuka tafi karantar yare, kuna haddace waƙoƙin kafiran jahiliya. Wannan shi yasa in ka zo kaga jagorancin ƙungiyar ɗalibai da kaza, sai kaga ahli sunna, saboda su sun raɓa addinin ne, ko kuma kun raɓo wa'ansu abe baɗai daban. Shi yasa ba wai ƙarfa wallahi ake muku ba.
shine da haka zan dan sa bayanin shi prof yayi bayani sa'annan kuma sai in wannan sai in dan yi sharhin da zan yi sannan kuma sai mu tashi amma dai malaman mu da suka bawa prof shawara Allah ya saka musu da alkhairi za ku ji abin da zai yi bayani Allah subhanahu wata'ala ya biya da gidan aljanna yayi daidai kuma kada a biyo wawaye prof a yanzu kaga haka kada a biyo wawaye yayi daidai wallahi Allah ya saka malama da alkhairi na dawo na yi nazari sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamai na da shugabanni da iyaye da kuma abokai na masu daraja ni inda da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu ɗani na waɗansu kane ne na waɗansu kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayye inda har yanzu ina ba su girman su waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne wallahi ana sa ni don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne shi wannan daidai ne amma cewar da na sauka daga kan limanci wannan ba daidai ba ne suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin a gyara suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne saboda faɗin haka da ka yi kada ya zo ya buɗe wata kofa ta ɓarna ta tafi muni sama da ɓarnar da kake tsoro a can to kuma lallai na yi nazari dama Allah ya ce wa kudu hijira ku yi hankali saboda akwai ɗan waɗanda suke so lam tafulu na an asli hatiku wa amtiatikum fa yamiluna alaykum bayna al-awadi waka ba za mu ba wa shekan kofa idan a cikin wannan kalmomi da na faɗa na cewa na yi dizaini wanda da ni da abokin aiki na kuma ɗan uwana Shehu Umar Shehu Aliyu dukkan mu muka ɗauki mataki iri ɗaya malaman mu suka ce wannan matakin ba daidai ba ne sannan majalisun shura ta jami'ar ATB wanda karkashin ta ita ce take da alhakin kula da masallatai da limamai suka yi zama da mu suka kuma roƙi cewa don Allah mu janye wannan magana ai mun san Allah sannan malamai suka rika kira na ɗaya bayan ɗaya malaman da suka kira ni na ƙarshe jiya kusan karfe 12 dare da na yau kuma ina cikin lacca malamai ne guda biyu waɗanda suke cikin malamai mafiya daraja a wurina waɗannan malamai dama su biyu su suka sa ni na karɓi limancin a wancan kawai lokacin da aka ce in karɓa naki sai aka same su sai suka sa ni yanzu kuma sun ce in dawo don haka ina sanar da mu cewa idan abin da ne kuskure ne Allah ya yafe ni na dawo kaga wannan kalmar ta na dawo to dukkanin wani ɗan bid'a hankalinsa zai tashi murna ta koma ciki kuma wato ku yi haƙuri kada wa'yansu su ce da na nuna ina tare da malam haka kuma na fito na yi magana yanzu kuma da malam ya koma malama manya suka sa baki su ma waɗanda suke jagorori na jami'ar da abin ya shafa suka zauna da malam suka lallame shi malam ya ce ya dawo gaskiya ina tsammani ina fata dawowar ya zamanto alkhairi kuma dawowar shi karan kansa an gina shi ne a ka'idodi na karatu an gina shi ne a tarbiyya ta musulunci dawowar shi ma yana da dalilai shi yasa ni karan kaina na fi gamsuwa da dawowar malam gaskiya
musamman saboda in malam ya tafi yanzu yan bid'a za su mamaye wajen. Yan bid'a na tabbata da wuya, zai yi wahala zai yi wahala saboda kamar yadda nake faɗi, jami'a gidan karatu ne ba gidan jahilci bane. Jami'a gidan karatu ne ba gidan jahilci bane. Kisa duk waɗannan jagororin da kuka ga an bayar wa wa'yansu wa ahli sunna karatunsu ne ya kai su, wallahi karatunsu ne ya kai su. Shi yasa sun raba addini ne, sun tafi da addininsu har cikin jami'a, sun kuma raba addini kuma suna karatu. Shi yasa ake sa su a cikin nan. Ba wai a'a wai wa'yansu ne muke da su ba, wallahi wai wa'yanda suke sa su, musamman ma ƙungiyar ɗalibai. Ai ƙoƙarinka da jajircewarka ai shi yake kai ka inda kake kaiwa. Yaya ka mu'amalanci mutane, yaya kake da ƙoƙari, kake da riƙo da addini, kake da karatun addini, shi yake kai ka zuwa ga wannan. Ƴan ɗariƙo kuwa ba wannan suke da shi ba. Yawon maulidi ne, ai ta ba su kari oba, da kyar suke tsallakewa. Wallahi in ka je jami'a kaga ana karatu, wallahi ahli sunna ne. In ka je jami'a kaga me shi ya dage yayi riko da addini, ga karatu yana yi, to wallahi ahli sunna ne. Yan bid'a a watan maulidi akwai yaron da anan biyu ke, wallahi daga Lagos aka kawo shi yayi karatu, da yake wawa ne yi biyo wa yan ɗariƙar Kano suka ringa jansa wajen maulidi. Wallahi shekara ta farko kari oba wajen 7 ya samu, daga ƙarshe ma korarsa ma jami'ar ta yi. To haka ƴan ɗariƙu suke cikin jami'a. Shi yasa kada wani yayi tsammanin cewa wai kamar fawa ce da sunna take da shi, a'a karatun su ne yake kai su wannan wajen. Gaskiya da malam ya tafi, gwara malam ya zauna a nan wajen. Da malam ya tafi, gwara malam ya zauna a nan wajen. Shi ma ina da dalili, ina da ka'idodi na shari'a. Wannan sai ya zamanto cewa malaman da suka bashi shawara ko suka yi masa umarni da ya koma sun yi amfani da ka'idar irtikabu akhaffid darraini kenan. Fa in tazaham adadul masalihi yuqaddam al-a'la min al-masalihi wa ضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. تزاحم المفاسد kin ga da Allah dan kashe. An gane? To kaga abu biyu ne ya haɗu. Tabbas in ya zauna akwai cutarwa. In kuma ya tafi akwai cuta mafi illa. Akwai cuta mafi hatsari. An gane? Ya kamata mu ringa amfani da nan littattafai saboda su Prof Ibrahim Makari mu ringa biya musu karatu. Wallahi har na tanadi littattafai na karkade su. Allah, na alqawaidul fiqhiyya da kuma alqawaidul usuliyya, har na tattara littattafai na, ya kamata wallahi in karkade na ringa biya musu karatu. To har na fara wannan abu. To shi yasa kamar yanda nake faɗi cewa dawowan malam gaskiya shi yafi. Sai ya shiga ka'idar irtikabu akhaffid dararaini. Wa ضده تزاحم المفاسد يرتكب الأدنى من المفاسد. Shi yasa da ya bassu su zo su lalata wajen. Na farko dai daman ba karantawa suke musu, zama suke su yi iwon su yi wa Allah izgilanci, suna kiransa da siffa ta izgili. Ta wani wanda na gani ranar sallah, wallahi in yayi suka ce Allahu, wallahi na ce to kaga wannan in babanka ne ba za ka yi masa haka ba, amma ka ne wa Allah. Sai yayi sai ka ji ya ce Allahu, ce to kaga wannan wallahi in babansa ne ba zai kiran babansa haka ba, amma ya raina Allah. Zakiri ne sun haukatar da shi, ya haukace. Inda ka ji ana ce ma zakiru, wallahi baka da hankali.
mahaukaci ne kai, shine suke ce ma zakiru, amma kana da hankali da nutsuwa. Shi yasa zaka ga ai ƴaƴan shewun yaran shewunan ai ba sa wannan iwo. Ku aka bari idan addini ne su ma su yi, ha ba addini bane. Da haka Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka malam da alkhairi, kuma malam abin da yayi daidai. Ya dawo yan bid'a sosai akan maganganu na waɗanda suka kira ni cikin malamai na da shugabanni da iyaye da kuma abokai na masu daraja. Ni inda da kuke gani har yanzu ɗalibi ne na waɗansu, ɗani na waɗansu, kane ne na waɗansu, kuma wallahi waɗanda na ɗauke su a matsayin yayi da har yanzu ina ba su girman su. Waɗanda na ɗauke su malamai har yanzu malamai na ne, kuma wallahi ana sa ni ana hana ni. Don haka nake cewa cikin dukkan waɗanda suka yi mun nasiha akan cewa na ce ba daidai ba ne, shi wannan daidai ne, amma cewar da na yi na sauka daga kan limanci wannan ba daidai ba ne. Suka ce idan gyara kake so ba sai ka yi haka kafin a gyara ba. Suka ce faɗar wannan kalmar kuskure ne, saboda faɗin haka da kai kada ya zo ya buɗe wata kofa ta barna da ta fi muni sama da barnar da kake tsoro a can. Kun ji ko? Irtikabu akhaffi darraini. Kun ji ko? Irtikabu akhaffi darraini wa didduhu tazahumul yurtakabil adna min al mafasidi. Wannan shine wato dadin malaman sunna kenan, dadin ilimi kenan. Kaga abin da malaman suka hango kuma haka ne. Yanzu 'yan ɗariƙu har sun fara munna. To kaga a cikin wannan masallacin ba a wazifa ko? Wallahi sai ta kai sun yi wazifa a ciki in ya bar wajen. Kaga dai ba a abubuwan ɗariƙu ko? Wallahi in ya bar wajen sai sun yi. Wawaye ne, ba sa duba maslaha, ba sa duba mutuntaka, wawaye ne. Wallahi duk abin da ba a yi wallahi sai sun yi. Gashi nan a masallacin Abuja, me ba sa yi na ɗariƙa? Suna yi. Haka suke, wawaye ne, ba sa dubawa cewa wannan haƙƙun ne mushtarak, haƙƙi ne wanda aka yi tarayya. Ba sa dubawa duk abu na bid'a su sai sun kawo, in dai aka ba su waje. Wawaye ne 'yan ɗariƙa, ba su san wani abu maslaha ta zamantakewa ba. Gashi nan a masallacin Abuja, ai har wazifa suke yi. Shi yasa ma ahlus sunna da yake masu son zaman lafiya ne, sai suka ware suka je suka gina nasu masallacin, saboda kada su tsaya a zo a yi ta rigima. Mu so muke al'umma mu karantar da su su fahimci addini. Wani ɗan bid'a kai ya zo ya shagaltar da mu, a zo a cunkushe a masallaci ɗaya, a zo a yi ta rigima. Ku zo za ku yi bid'a, mu ce a'a ku ce sai kun yi. Wanda inda a ce kuna da hankali da kuma sanin ka'idodi na karatu da tarbiyya ta nagarta ta mutuntaka, kamata yi duk abin da kuka san an samu saɓani tsakanin mu da ku, to mu ajiye shi a gefe. Abin da muka haɗu shi za a yi a wannan wajen. Wannan shine aikin hankali, shine aikin ilimi, amma ba haka suke ba. Su ba haka suke ba. To shi yasa ahlus sunna a Abuja sai suka ware suka je suka samu fili suka yi masallacin su, saboda su ba sa neman rigima. To malam ya dawo. Kuma kaga daga ciki akwai waɗanda suke ta iyu, su dai shugabannin jami'ar su suka bi malam, suka lallame shi, suka yi masa wa'azi, suka tunatar da shi, kuma malam ya dawo. Kuma akwai wani abu da ya kamata ahlus sunna na duniya ku sani. Ahlus sunna na duniya ku sani, wannan abin da kuka gani an yi a jami'ar Bauchi, kada ku yi tsammanin wai 'yan ɗariƙu ne suke da yawa a Bauchi
shi yasa wai har suka samu dama har aka ba su filin masallaci cikin jami'a. Wallahi ba haka bane. Wallahi da muka je Bauchi yanda ka san babu yan bid'a, kai a Bauchi ma ina yaran nan guda uku wawayen nan jahilan prop, na rantse da Allah a garin su ba a dauke su a komai ba, kawai yan iska ake musu kallo, yan zauna gari banza, ba a yi musu kallon wani ɗalibai ko waɗansu waɗanda suke har mamaki ma suke wallahi da suka ga muna tanka su a Bauchi. Wallahi Abdul Jabbar lokacin da suka samu matsala da shi Shehi Dahir Bauchi, ai Abdul Jabbar ya faɗi wata magana, yace abin da garin naka ma yara sun kwace. Wallahi har yanzu maganar tana nan. Yanewa Dahir Bauchi raddi, yace kai abin ma da garin naka ma yara sun kwace, kawai abu ɗaya ne, wato su ne da gwamnati, yan ɗariƙa ne da gwamnati a Bauchi, wannan shine kawai. Amma kakkai tsammanin wai a ko yawa ne da su, ko a'a yawan su ne yasa aka ba su fili har su gina masallaci. Wallahi kakkai wannan zaton, kwata ma ba haka bane. Sai ka je ka gani, in ka je ka gani ba su da wani tasiri, ba su da wani jama'a, ba su da duk iwon da suke yi. Wallahi in ka je abocin su ba kowa bane, kawai dai su ne da gwamnati. To wannan power suka yi amfani da ita har suka samar da wannan filin masallacin. Amma wallahi ba wai jama'a bane abocin da suke da shi. Ahlus sunna sun fi su, wallahi su ba kowa bane abocin, kawai dai gwamnati ce tasu ta yan bid'a. Wannan kawai shine, kakka ƙara kakka rage. Kuma duk wanda ya san Bauchi, duk wanda yake shiga garin Bauchi, duk wanda yake mu'amala da yan Bauchi yayi tambaya ya ji. Shi yasa daga cikin abin da zaka jinjina wa Dr. Idris, Allah subhanahu wataala ya yi masa rahama, shine da'awarsa ta yi tasiri matuƙa a wannan garin. Ya fahimtar da jama'a sunna da yawa a wannan garin. Shi yasa wallahi yan ɗariƙo ba su da tasiri. To malam dai ya dawo, kuma dawowan malam bisa umarni ne na malamansa. Shi yasa ake so ka zamanto kana da'awa, kana da wanda zai ce yi ka yi, bari ka bari, saboda kana da buƙatar waɗanda za su ringa saita ka. Kakka ce a'a kai ai ba ka da wanda zai gaya maka. To wannan wawa kenan, wawa ne zai wannan, ya ce shi baya ganin mutuncin kowa. Wawa shi zai wannan, jahili kuma ba ɗalibin ilimi ba. Amma ɗalibin ilimi dole ne ya zauna da dattawa, dole ne ya zauna da malama waɗanda in yayi kuskure za su ɗora shi akan hanyar daidai. Kaga yanzu ai manya-manyan malama ne suka yi masa umarni a matsayinsu na dattawa, a matsayinsu na malamansa, suka ce ya koma wannan wajen. Baya so kuma, amma saboda ya san ba za su taɓa ɗora shi akan wani abu face alkhairi ne, ba za su taɓa ɗora shi akan wani abu ba face ya san alkhairi ne wa tafiyar sunna wa kuma addinin musulunci. Shi yasa wallahi gware da ya zauna. Kuma yanzu malam, shawarar da nake so na ba malam, yanzu ya kamata ƴan ɗariƙun nan wallahi kai musu bamba tu bamba. Ba ka gane maƙiyinka sai wani abu ya faru. Kaga duk yanda kake wa ƴan ɗariƙan wannan, ƴan ɗariƙan nan da girmama su, da mutunta su, da tafiyar da abubuwanka a wannan masallacin nan yanda ya dace bisa adalcinka, su ba su san wannan ba. Ƙiri-ƙiri sun nuna ma ƙiyayya ta fito da ƙin Allah da ƙin gaskiya ƙarara akan wannan. To wallahi malam ka ci gidansu. Ka ci gidansu malam. Tunda dai kai ne shugaba ko, wallahi yanzu ka ci gidansu. Duk wani abu da kake musu wai ko dan wannan, wallahi kai musu bamba to bamba, ka matse su. Duk wani motsi ka hana su a wannan wajen, dan in ka bar su za su lalata addinin Allah ne. Kuma haƙƙi ne a kanka, duk inda ka zamanto wakili to ka sauke haƙƙin Allah. Kada ka yadda a bata addinin Allah. Amma suna hangowa wai za a ba su wani dama ko za a wallahi duk ka toshe ta.
ka san Allah in ni ne na rantse da Allah masallacin nan sai ya koma na izala tunda an baku naku na ɗariƙa kuma shine adalci an baku naku na ɗariƙa to wannan kuma na ɗan izala ne tunda ai ɗan izala ne ya tafiyar da wannan masallacin ya kawo ci gaba ya gina shi har shekaru guda 17 ɗan izala ne to da haka kar ku sake ku bar wani ɗan ɗariƙa ya yi motsi kamar yadda suka sa makare a masallacin Abuja wanda ya kulle komai saboda rashin adalci saboda rashin amana saboda ha'inci ya kulle komai ya rufe komai duk wani motsi in ka ji an ce masallacin Abuja in karatu za a yi shine in wani abu ne shine har ya shigo da abubuwan ɗariƙa ko suka shigo da abubuwan ɗariƙa ake yi a cikin wannan masallacin to haka suke ba su da adalci ba su san nagarta ba ba su san mutuntaka ba ba su san maslaha ta zamantakewa ba wawaye ne haka suke in suka samu dama wallahi shanya suke yi suna samun dama suka samu waje shanya suke to da kamata a ce wannan masallacin na izala ne suna su an ba su wallahi ni ne malam duk amu yan izala zan taba wa dama za ku gani ba wai kun nuna kiyayyar ku ba duk yanda yake muku kara duk yanda yake bin abubuwa a hankali saboda an sa muku kaunar wa'ansu kattai ba addinin Allah ba an dora ku akan guba an batar da ku kuka fito kuna cin mutuncinsa sannan ka ji wawaye hadda ma faɗi ai yana da kaza yana za su yabe shi amma sun fi san ɗariƙa su fiye da Allah sun fi san ɗariƙa su fiye da gaskiya sun fi san ɗariƙa su fiye da Annabi Muhammadu Allah ya sauke to malam ya dawo a Masar na gama karatun digiri na farko a shekara ta 1999 da Allah bayan na dawo Nigeria na kaga wai ka gama wai kaga kamata yayi bayani me ka karanta sai ya tsallake prof ne ai maka ka gama karatunka a Masar me ka karanta ka fito kai bayani yare suke zuwa suke karanta da falsafa su haddace waƙoƙin 'yan jahiliya su zo kuma a masallaci su zo su taɓarna Allah ya sa mu dace za a yi sa number waya malam ya dawo malam kuma shawara da kabi da nasiha da kabi ta shugabannin jami'o'in nan wannan ya nuna kana da muhimmanci ka ci gaba da ayyukanka Allah ya taimaka ma Allah ya ma jagora amma ni ma na gamsu gaskiya in ka bari wallahi har babban masallacin nan sai sun yi wazifa yanzu kai ne ka hana su kai ne ka hana su kuma wallahi ka ƙara kulawa tunda kaga sun fara motsi suna so ne su mayar da jami'ar ta 'yan ɗariƙa tunda kaga sun fara motsawa bamba to bamba yanzu za ka yi musu malam ai kun ɗau wuƙayyanka kanku wallahi kun ɗau wuƙayyanka kanku yanzu ko kun isa ku zo ku ce za ku yi wani abu a wannan masallacin da malam yake da akwai wa'ansu abubuwan da ai kuke yi ko kila kwa iya yi amma tunda yanzu ga naku sai dai ku je ku yi a wancan shi yasa wallahi malam kai musu bamba to bamba wawanci suka yi kai musu bamba to bamba Allah ya kyauta kai musu bamba to bamba mala gashi nan na sa number waya za sa number waya malam ya dawo malam ya dawo wallahi alhamdulillah mun ma ƙara godewa Allah da abin da ya faru saboda daman irin su malam da suke wa 'yan ɗariƙa wannan muna gaya musu wayannan mutanen ba su da amana kamar Yahudawa suke to kaga yanzu malam ai sai dai ya ba wani labari
malam sai dai ya ba wani labari yanzu. Allah ya sa mu dace, ga nan ba nan malam dai ya dawo. Kuma gaskiya ne dawo shi yafi wallahi, in ya bar wajen wallahi bid'a zasi, barna zasi. Yana barin wajen barna zasi wallahi, rusa addinin Allah zasi, amma yana wajen ya hana yayi baki. To wallahi malam a yanzu ne ma ya kamata ka ƙara sa ido, tunda kaga yunkurin su so suke su bid'antar da jami'ar. Kuma yanda na faɗi, kada wai kai tsammanin wai 'yan ɗariƙa ne suke da yawa ko a jami'ar Bauchi ko wai a Bauchi da har suka yi ƙarfin da za a ba su masallaci. Wallahi gwamnati ce a hannunsu ta bid'a, shine magana gaskiya. Dama suka samu, in ka bibiya tun shehu kila yana da rai, kila shi mai shi yawa shehu alƙawari, to shehu ya mutu, to shine yanzu kila aka aiwatar da alƙawarin da aka yi wa dattijo. In ka bibiya haka ne, dama ce kawai suka samu. Kada ka yi tsammanin wai yawa ne da su a Bauchin. Ai mun je Bauchin mun gani. Allah, kaman ma babu 'yan bid'a fa a garin, haka garin Bauchi yake. Ai Abdul Jabbari ya faɗi, yanewa nayi rubuce raddi, yace kai garin naka ma da yara ma sun kwace. Wallahi abin da yace masa kenan, yace kai garin naka ma da yara sun kwace. Yara ahli sunna kenan, haka Abdul Jabbari yace wa Dahir Bauchi. Shi yasa kada ku yi tsammanin wai ko wai karfi ne da su wai a garin, ko har sun kai yanda za su wannan. Shi yasa dawo wannan da yi, Allah ya masa albarka, wallahi yayi daidai. To ina ganin zan tashi jama'a.